duk da ɗimbin kuɗin da gwamnati take samu wallahi ƙarya take ta iya cewa za ta iya watan matsalar ruwa ta iya gama da shi a cikin wata 7. Ƙarya ne, yaudara ce, kuma kamfen suke yi kuma ba gaskiya bane. Komanda, gwamnati ikon Allah fa aka ce. To ikon Allah ma ikon Allah ne. Wai irin abinda watakila abinda ya gagari kundila sai kaga gwamnati ta zo lokaci guda ta matsike shi. Duk wannan na yadda. Gwamnati tana da ƙarfi, Allah ne kawai yafi gwamnati ƙarfi, balle giran din da suke samu mutsiyatan kuɗi masu nauyi suke samu, amma sai mu rasa ina ake yi da shi. Maganar ruwan sha ba ma sa zuciyar wannan gwamnatin ta jihar Kano za ta yanke mana matsalar ruwan sha, yaudara ce, ƙarya ce. Maganar ilimi gwamnatin jihar Kano tana cewa tana kokari, ƙarya ne, ba wani kokari da gwamnatin jihar Kano take. Har gobe ka je akwai ƙauyukan da kwanukan rufi na sama na makarantu a yaya suke, wata makarantar ba daɓen siminti na ƙasa, ballantana kayan koyo da koyarwa, ballantana su benci da sauran irin su tebur da yara za su yi karatu, duk babu, ƙarya suke, yaudara ce. Amma suna da 'yan kore waɗanda yake zuciyarsu ta mutu, imma ba su san darajar ilimin ba, imma ba su da ilimin, suna ɗaure musu gindi a kafofin yada labarai cewa ilimi, billahi azim babu lalacewa da tafi lalacewa da ilimi irin wannan karan. Duk da lalacewar ilimi a gwamnatin Ganduje, wallahi ƙwara gwamnatin Ganduje so 1000 da wannan gwamnatin ta Kilaroro. Kwarai da gaske, ai idan mutum yayi aibu ka faɗa shine adalci. To amma in baka manta ba fa abu na farko da gwamnatin nan da ta zo ta ce za ta sanya a gaba shine ilimi, wanda aka ce su kansu ko shi kansa jagoran gwamnatin ya ce ilimi, kuma lokaci guda ma da yazo ya ce ya sanya dokar ta ɓaci a wannan bangare. Alhaji duk yaudara ce, ka san ita gwamnati tana da 'yan koranta a cikinta, ma'aikatanta duk bayinta ne. Duk inda zaka ji sai ka ji an ce kwamishina wane ya zo ya yi kaza, yana gode wa gwamnati, kwamishina wane, darakta wane, wane ne profesa wane, duka ringa jin zancen banza zancen wofi a rediyo. Suna ziga gwamnatin, kuma ba dan Allah suke ziga su ba, dan bukatar kansu ne, ba dan kuma suna son jihar Kano ba. Dan haka maganar ruwan sha, maganar ilimi, maganar magani a asibiti, gwamnatin talakawa ku fitar da rai, gwamnatin Abba a ƙarƙashin APC ba za ta iya biya muku wannan bukatar ba, sai dai kawai mu roki Allah mu tashi mu yi aiki aikace, ku karkada ƙuri'ar ku. Ina jin har yanzu ai ba a rufe karɓar rijista ba. Ana to a je ku waɗanda ba ku da rijista, ku je ku karɓi rijista, waɗanda ta lalace ku je ku gyara. Za mu gaya muku yadda za mu yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina rantse muku talakawa, wallahi cutar ku da ake yi ita ce damuwar Arewa Media Group, ita ce damuwar Kwamanda, saboda na san yanzu abin da na sani a gwamnati ku ba ku sani ba, makafi ne ku a cikin gwamnati. Kullun ƙarya ake muku, mu kuma idan mu abu ɗaya yake, duk inda za a ɗebi kuɗin ku mun sani fulan ne, ƙarya ce, yaudara ce. A ƙirƙiro aiki da zaka ga aikin da za a kashe miliyan 100 sai a ba da shi a miliyan 250 yadda muke zargi. To dan haka duk mun san wannan, amma ko talakawa ba ku san wannan ba. To amma a ƙauye ina zuwa tukuna, a ƙauye babu ruwan sha, a ƙauye babu hanya mai kyau, a ƙauye babu asibiti mai kyau, a ƙauye babu rayuwa mai kyau, a ƙauye abubuwa babu ta yi yawa. Shin wannan gwamnatin mutanen ƙauye ba su zaɓe ta ba ne? Tambayar da muke a gwamnati kenan, mutanen ƙauye ba su zaɓe ta ba ne? Kana nufin ba wani tagomashi, duk wani tagomashi wallahi al'azimu babu, na rantse maka da girman Allah babu. Wasu ne duk ƙauyuka ni ba ɗan ƙauye ba ne, kuma na san ƙauye daidai gwargwado. Amma ba wannan ya isa gaya mini. Akwai wuraren da baka je tayi. Wallahi bari in gaya ma gaskiya, duk kukan mutumin ƙauye na ɓangaren Rano, haka kukansa na ɓangaren Bici, haka kukansa na ɓangaren Gwarzo, haka kukansa na ɓangaren watan Gezawa, haka kukansa irin na ɓangaren Minjibir ne. Duk ɗaya ne, duk zancen banza ne, zancen wofi. Gwamnati ta zama maƙaryaciya, ta zama mayaudariya a siyasa. Misali, in dai ɓangaren ruwa da kake magana cewar an gaza, gwamnatin kuma ta fito ta ce gashi tana ƙoƙari wajen inganta shi, ilimi ka ce shi an gaza, ba a ji gwamnatin ta fito tana wani magana akai ba, domin maganar da ake ji shine bangaren ilimi an shafe shi, babu wani zancen matsala a cikinsa.
in haka ne komanda da wani ma'auni kake aunawa ka gano cewar ba a yi wani kokari a bangaren ilimi ba ko kuma bangaren shi kansa ruwan shin cewar ba a yin wani kokari da al'umma za su samu sauki da koke-koken al'umma anan kake sa sikeli na awu duk mutumin a can cikin birni ma ka je ka duba makarantu ka gani yaya suke a cikin birni ma inda za a faɗa lalace suke babu kayan koyo da koyarwa babu ƙwararrun malamai sannan babu ƙwararrun kayan aiki ba tebur a ƙasa suke har yanzu a nan cikin birni metropolitan local government guda 8 ilimi bai inganta ba ya lalace wadda ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una yanda ake leƙawa ma kenan cikin birni ina ga ƙauyuka wannan duk hankalin mu ina kan wannan yaran mu a ƙauye sun zama jahilai kai yaro fa a ƙauye ba zai tafi makaranta ba zubin sai karfe 9 a lokacin da za a watan kada ƙararrawar a tafi aje a amma wannan ba laifin iyayensa bane ba su ba laifin iyayensa bane laifin malaman ne da su kansu wani lokaci ba sa zuwa sai karfe 10 su je kuma su zauna gindin bishiya su ci gaba da cin marau aikin su kenan malaman ƙauye ba wata tsiya da suke koya yaran sai tatsuniya da zancen banza menene sakakin gwamnati ne idan ba sakakin gwamnati ba zai faru haka ba duk ka je ka ga yaran mu mutum ya gama secondary school amma sunansa da turanci ba zai iya rubutawa ba haka lalacewar ilimi yake a jihar Kano a nan cikin garin akwai wanda zaka dauka cewa dan watan SS3 kaga shine final wallahi ba zai iya maka turanci na minti daya ba dan gama na rantse maka da Allah ba zai iya maka turanci na minti daya ba kuma laifin na waye na yaran ne laifin na gwamnati ne saboda ba ta kula da ilimin ba sai kana da ƙwararren watan mai koya maka aiki zaka zama gwani ba yanzu kai dinnan da ka zama ƙwararren dan jarida tare da kai da Umar ai ba dan kun gamu da ƙwararrun yan jarida ba da tuni kuma kun zama ya take ne kamar inda waɗancan malaman suke amma kuma wanda abun mamaki shine a ce gwamnati ta samar da makaranta ta biya malamin kuɗin makaranta kuɗin albashi ta ba wa ɗalibi uniform da kayan koyo da koyarwa na aji da za a zauna a baka tebur a yi wa makarantar ka fenti a yi mata rufi a yi mata komai a kaɗa tara ka zo ka ci abinci duk a ce gwamnati ba ta wani ƙoƙari kuma a ji kwamanda yana cewa ba wani abu da ake kamar shafa labarin shuni ne. To kai ma ɗan jarida ya kamata a matsayinka na wannan Allah ya ba haƙƙin al'umma ka fito ka bayyana gaskiya ka san ilimi halin da yake ciki a jihar Kano ni na sani kai ka sani da mu da ku fito mu faɗi gaskiya lalacewar ilimi a jihar Kano ilimi bai taɓa lalacewa ba irin lokacin gwamnatin Abba shine magana ta gaskiya dan haka muke faɗa wa mutane falle ɗaya da yadda Allah subhanahu wata'ala Abba zai yi kuma da ƙarfin ikon Ubangiji subhanahu wata'ala sai mun karɓa gwamnati daga hannun Abba bi iznillah da mu da talakawa ku koya ƙuri'a ku talaka kar ku yarda da wadara kuma ko sun fito muku da kuɗi ku cinye dama kuɗin naku ne amma wallahi ku bari mu ba ku umarnin wanda za mu zaɓa shine mafi a'ala amma wannan gwamnatin idan ta riga ta sake komawa to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un domin muna zargin cewa ba jama'iyyar da ta tara yan daba ta tara masu satar waya ta tara barayi waɗanda suke zuwa su saci kayan mutane da wukake da sauransu irin gwamnatin APC to a duk jihar Kano ina gaya maka babu waɗanda suka ɗaurewa yan ta'adda gindi idan za su yi taron su na APC sai an yi sata na goda yan beroro wancan karan da suka yi wannan taron nasu yan beroro suka fito da makamai don su kare har sun tawo beroro za su zo su saci wayar mutane uwa inda suka yi wa mutanen farm center to yanzu wannan jama'iyya ita ce za ku bi idan ku ba ga falallu bane duk wannan ike cikin jama'iyyar APC wallahi a cikin kashi 100 kashi 97 ba mutane ne masu amana ba mutanen kirki bane ba mutanen arziki bane kashi 3 ne kawai mutanen kirki masu tausayin mutane waɗanda suke son jihar Kano ta ci gaba amma ina tabbatar maka a wannan zaben da za a yi wallahi sai mun fito kwanmu da kwarkwatan mu sai mun kada gwamnatin APC domin ba ta da amfani ga al'umma APC ce fa ta lalata ƴaƴan mutane ta mai da su ƴan daba ta mai da su barayi
ta mai da su duk ɗan talaka ake kashewa. Ɗan talaka za a ja taro su amfani da shi, ya daba za ta ƙare a jihar Kano. APC tana buƙatar daba. APC ita ce ummal aba'isin mai da ƴaƴan mutane ƴan daba fiye da kowane lokaci. Ina zuwa tukunna. Me na ce maka? Na ce kashi 97 mutane ne, kashi 3 su ne mutanen kirki. Irin